profile ya sana. Tanta hatta siyam hadi kekara bale bale jani yar sandi gibi. Ramo da me dame sobre fari fari sol pa yo jual wa ta. Ala jati go jati be. Ya ta un ta da ni. Baba khair. Ali. Ramo sole na kai. Alega khadiwal na wala wala.